mana son annabi da kusanci zuwa gare shi. Ko da yaushe irin wannan ya faru aka samu wani ya faɗi wata magana sai a ce musulmi sun ɗauki doka a hannu. Lalle ba daidai ba ne wani ya taɓa mana addini. Duk wanda ya taɓa mana addini ya fusata mu. Kuma kaso 90 cikin 100 na abubuwan da suke faruwa a can ɗauki doka wallahi ka bincika za ka ga an zagi annabin da gaske. Saboda yaran mu ba mahaukata ba ne, sun san zagi, sun san cin mutunci. Kuma abin da ya jawo ake ɗaukan doka a hannu saboda babu dokar da ba ta hannun ba. ɗazun da nake tambayan wani rikakken lauya cewa a tarihin Najeriya kaf a shari'u da aka yi an taɓa samun wata shari'a ƙwaya ɗaya tak wacce aka yi ta a Najeriya wani ya zagi annabi aka zartar masa da hukuncin kisa. Ya ce an taɓa yi sau ɗaya tak amma ba a zartar da hukuncin ba. A jihar Kebbi an samu wani mutum wanda ya taɓa zagin annabi sallallahu alaihi wasallama aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa amma ba a zartar ba. Na ce domin mu ma wannan ya faru, mun kama mutum 11 a jihar Kano a wasu lokuta a baya waɗanda suka yi waƙoƙi na ƙazafi da ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka kai su kotu har da wani Abdul Inyas. A ƙarshe mutanen nan dai an sake su sun tafi. Kuma an samu wani shi ma wani mawaƙi daga baya wanda ya waƙoƙi na ɓatanci ya faɗi maganganu, shi ma aka kai shi kotu, a kotun ya fita saboda wata tsiya aka yi a kotun Najeriya. Shi wannan constitution din Allah ya tsine masa albarka, saboda in ba gyara shi aka ya dace da addinin mu da al'adar mu ba zai ta wahalar da mu. Akwai wani shashi guda 3 a cikinsa masu ɓarnar tsiya. Dole ne 'yan majalisar mu nan gaba duk wanda za mu zaɓa in ya je nan shashin zai gyara. Shashi na farko shine duk wata doka da take ƙasa to ta constitution ta shafe ta. Duk wata doka ko ta Allah ko ta annabi ko ta jiha ko ta local government in dai an yi wata daga ƙasa in ta je sama to a daidai wannan gurin constitution ya share ta. Constitution ɗin fa mutum ne ya yi shi. Kuma ga matsala tana faruwa, ana yin constitution ne don ya ware maka matsalarka ba don ya ƙara ma matsala ba. To mutum ya zagi annabi a jiharsa, dokar jiha ta ce a yanke masa hukuncin kisa, an je kotu da lauyoyi da komai ya yadda ya yi zagin, alkali ya duba doka, shi alkali baya laifi, abin da ya gani a rubuce zai amfani da shi. An yi doka an ce a kashe wanda ya zagi annabi, an tabbatar da zagin a kotu, an yi hukuncin, to sai a ce kuma akwai damar shi da aka wa hukuncin ya ɗaga. To da ya ɗaga an wuce ta Kano, an wuce ta jiha, da an je ta sama shi kuma a constitution sai ya ce yana da right, yana da right, yana da dama faɗi duk abin da yake so, constitution babu ruwansa. To wannan damar, wannan tsiyar da take sama sai ta sa a rushe wannan hukuncin, a ce ya tafiyarsa. Da an je higher court, wane ne court of appeal, wane ne supreme court, to daga nan magana sai a rushe ta, saboda za su duba kuma su ma ba laifi suka yi ba, abinda aka rubuta ba a faɗi cewa annabi yana da daraja don wani ya taɓa shi za a yi masa kaza ba, sai a rushe, sai a sake shi ya tafiyarsa. To kaga wannan shashin in ana son a daina ɗaukan doka a hannu to a rushe shi. Shi wannan littafin na mutane wanda mutane suka rubuta, ba Allah ba manzansa ba, mutane suka rubuta don bukatar su, to baya biyan bukatar. Idan ya gyara ne baya gyaran, idan ya kawo zaman lafiya ne baya kawo zaman lafiya, idan ya taimake mu ne mu 'yan ƙasa baya taimakon mu. To kaga ya kamata 'yan majalisar mutum da su suke da ikon su gyara nan, suna gyara inda ya dace da bukatar su. Kwanan nan ba an ce wanda duk zai hau mukami zai nemi takara in yana kan mukami sai ya sauka ba? Shin ba a ɗauki wannan shashin an kai shi kotu an rushe shi ba? Saboda me? saboda zai biya bukatar su. To wani yana iya zuwa ɗan majalisa ya tashi ya ce ɓangaren da yake cewa in ka zagi annabi in ka zo kotun ƙasa ba kai laifi ba, to muna so wannan shashin a rushe shi, ya zama duk kotun ƙasa in ta yi mutum hukunci akan ya zage annabi don yana da mabiya sama da miliyan 100 a ƙasar, in an zage shi a ƙasa to in an zo saman ma a tabbatar da zagin, in an kashe mutum so ɗaya tak da sunan ya zage annabi wallahi mun dai ana kashe kowa akan hanya, da an kama sai mu ce ku kai kotu za ta yanke. Amma mutane sun ji an ɗurawa annabi a shari'a kuma sun je kotu an saki mutumin, ta ƙaƙa za ka gamsar da su? Ko da za a samu kuskure fa,
wallahi binciken da muka yi kaso 100 wanda ake cewa sun zagi annabi 99 sun zagi annabi. ɗaya in an samu kuskure ba wuce ɗaya. 99 sun zagi annabi. kuma wani zagi ma kakka so ka ji. wata kirista ta magana ta ce ya ku kiristocin Najeriya ku shirya fa in kun ɗauki addinin ku da wasa, musulmi su ɗauki nasu da wasa ba. tun da muke zama da musulmi kun taɓa jin wani ya zagi annabi Isa? kun taɓa ji ko so ɗaya? to ya za ku dinga zagan musu annabi kuma kuna son ku zauna a ƙasarsu? in kuna son ku zagi annabi ku koma can ƙasashen ku inda babu su, in ma mitin za ku yi ta a shari'a ba wanda ya ji. amma ka zo arewa ko inda musulmi suke, kana kasuwanci a gurinmu, kana sana'a a gurinmu, kana karatu a gurinmu, kana zaune tare da mu, mun maka mutunci, baka ba mu gida a gurinka, mun baka gida, baka siyan mana da ƙasa mun siyan maka, mun ɗauke ka mun mutunta ka, kuma ka ɗauki abin da ya fi tsada a gurinmu ka zaga ka ce wai ba za a ɗau doka ba, in ma ba a hannu ba, in ma aka ake ɗaukan doka wallahi za a ɗauka. amma ga magani ku gyara tsarin mulkin da ya hana a kashe wanda ya zagi annabi. daga yau ba wanda zai ƙara ɗaukan doka a hannunsa don ya san gwamnati za ta zartar da wani hukunci. amma in za a dinga kama mutum ya zagi annabi har Allah yake a kai shi hannunku, in an kai shi hannunku sai ku ce ya fita, bai zagi kowa ba, bai laifi ba, right ɗinsa ne, damarsa ce, ikonsa ne zagi wanda yake so, constitution ya ba shi dama. to in za ku yi ta wannan to ba za a daina ɗaukan doka a hannu ba har abada. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa qumu li salatikum.